Yin shiru lokacin da kai fishi jarumta ne. Yin shiru lokacin da aka cutar da kai hikima ne. Yin shiru lokacin da ranka ya ɓaci cin nasara ne. Yin shiru lokacin da ake maka izgilanci mutunci ne. Yin shiru lokacin bukata girmama kai ne. Yin shiru lokacin jarabawar rayuwa haƙuri ne da kuma dogaro ga Allah. Yin shiru lokacin da wasu suke ma magana ladabi ne. Kada ka yi magana sai in magananka ya fi yin shiru alkhairi. Ƙoƙarin yin bayaninka ba zai sa su fahimce ka ba. Wanda yake son ka kuma yake so ya fahimce ka zai fahimce ka ko ba ka yi bayani ba. Amma wanda bai so ya fahimce ka kuma baya son ka ko za ka shekara kana bayani sai ya nemo dalilin da zai zage ka a kai. Mai son ka zai fahimce ka a kowane yanayi don kullum zai yi maka uzuri. Maƙiyinka ba zai fahimce ka ba ko ka yi daidai laifi zai gani don kullum kuskuren